Adlan start. Skrejcho. It's all the time. Red police. It's all the time. Live Niger. Ali 40. Live Niger. Live Niger. Coronavirus. Coronavirus. Live Niger. Coronavirus. Ya duniya muna ibada. Muna zama cikin amana. A Niger har da Ghana. Corona ta samu na hukuma. Shugabanni na ce ku duba. Kun riga kun dauki amana. Ku kare lafiyan al'umma. Tsaro lafiya a duba. Live Niger. COVID-19. Live Niger. Live Niger. COVID-19. Al'umma mu gane lokaci ya nuna. Wai a ce corona sai ka ce ƙarya ne. Musulmai, Kristan, har ma da Fegan. Tashi mu gyara, yo addu'a Allah ya kare. Yan uwa China, yan uwa Mali, yan uwa Saudiya, yan uwa Ghana, ciki da Niger, Kamaru da Chadi. Live Niger. COVID-19. Live Niger. Live Niger. COVID-19. Yan uwa mu hada kai wa mu gudai. Ba mu shugabanni lafiya hadin kai, lafiya lura duk suna hadin kai. Alamu na corona, zazzabi, tari har da atishawa. Yan uwa mu hada kai wa mu gudai. Live Niger. COVID-19. Live Niger. Live Niger. COVID-19. Wasu na fadi wa corona ta fi zama guma wai da sanyi. Yan waka na cutar kayi wanka ne. Malaman lafiya suna fada. Malaman addini suna fada. Shugabanninmu suna fada. Ana dauka ne daga iska. Kasar Najeriya an samu wurin zama na lafiya. Al'umman mu tashi mu kama salati. Allah ya fi da COVID-19. Live Niger. COVID-19. Live Niger. Live Niger. COVID-19. COVID-19. Wannan zamani Allah ya fi da. Wannan zamani Allah ya gyara. Kristan mu tashi mu yi addu'a. Shi ne magani wannan zamani. Wannan zamani. Live Niger. COVID-19. Bari Nigeria. Live Niger. COVID-19. Allah ya kare, Allah ya fi damu. Live Niger. COVID-19. Live Niger. Live Niger. COVID-19. Skeleton on the building. Real police. God bless Nigeria police. Live Niger. COVID-19.